Barka da zuwa ASH MULTIMEDIA. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar. Ina ɗauke da shirin ci gaban SILAR ABAYA wanda Fatima Umar Kas ta wallafa Momin Mihal. Haka ranar mamanmu ta wuni gaba ɗaya jikinta a sanye yake, abin ya tsaye mata a rai. A ce duk yadda ka kai da tsayawa akan tarbiyyar ɗanka amma lokaci ɗaya wani ya zo ya ruguza maka ita? Tabbas Ubangiji shi ne mai shiryawa. Duk tarbiyyar da zaka yi wa yaronka to ka dinga haɗawa da addu'a akan Ubangiji ya shirya maka zuri'a, ya kare maka su daga sharrin zamani. Ita kanta Mina a ɗakin ta wani sallah kawai ke fito da ita daga ɗakin. Ko 'yan dubiya ma in sun zo sai dai su leƙa su yi mata sannu. Kai kawai take gyaɗawa don ita yanzu haushin zuwa dubiyar ma take ji. Gani take kawai gulma da tsegumi ne yake kawo mutane gidan. Ana fara kiran sallar magrib kuwa Malam Abdullahi ya dawo. Sai da ta ji dawowar mahaifin nata sannan ta fito ta yi mai sannu ta koma ɗaki. Nan mamanmu ma ta zo ta yi mai sannu ta kawo mai abinci da ruwa ya amsa ya buɗe ci abincin. Bayan ya gama ya sha ruwa ya hamdala. Karkacewa ya yi ya zaro 'yan kuɗaɗe a aljihun na ya miƙa mata yana faɗin. Kin ga amshi kuɗin nan, ki ajiye a gurinki kar in kashe. Yau kasuwar alhamdulillah an ɗan samu ba laifi. Ga wannan 3,000 ce ki riƙe kafin Allah ya kawo wani. Sai a kai a amso kayan. Daman cikon 10,000 za a yi a amso kayan gadon ko? Ya faɗa yana miƙa mata kuɗin. Jiki a sanye ta sa hannu ta karɓa kuɗin. Dan kallon ta yayi sannan ya ce, ni sai na ganki gaba ɗaya kamar mara lafiya. Na lura gaba ɗaya kuma a sanye yake shi, me ya faru ne? Malam wata magana nake so mi da kai. Amma ka bari in ka dawo sallar isha sai in faɗa maka tunda ka ga har an fara kiran sallah. To shikenan bari in yi sallah in dawo. Ya faɗa yana miƙewa don tafiya masallacin. Ita ma miƙewa ta yi kasancewar tana da alwala ta tayar da sallar. Ita ma Mina sallar ta tayar so take ta ji maganar da mamanmu za su yi da baban nata. Don cike take da fargaba, bata san wani irin mataki mahaifin nata zai ɗauka a kanta ba in ya ji me ta aikata. Bayan ta idar luftai a ɗakin, tana jin sallamar mahaifin nata gabanta ya yanke ya faɗi. Sai da ya zauna daga inda ya tashi sannan ya juya kalli mamanmu da ita ma yanzu ta kai sallayar ɗaki. Me ya faru ne wai? Ni fa hankalina ya kasa kwanciya, ya tambaye ta. Wata nannewar aziyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Malam akwai abin da na ɓoye maka ban sanar da kai ba. Na yi hakan ne don ban san yadda za ka ɗauki al'amarin ba a lokacin. Amma yanzu na yanke shawarar sanar da kai gaskiya don abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Wato Malam lokacin da muka nemi Amina muka rasa, ashe wani azzalumi ne ya ɗauke ta ya je keta mata haddinta. A lokacin ka fita da daren ranar yaron da za ta aura ya zo ya sanar min. An tsinci Amina a gefen titi an kai ta asibiti. A lokacin na biyo shi muka taho asibitin. Bayan mun zo a na tarar da mahaifiyar shi da yayar shi a gurin. Bayan likitan ya fito ya ce yana son ganin mu. Tare muka tafi da maman nasu. Dan ni zato na ko mota ne ya bige ta. Sai dai sanda muka je ofis din nasa ya sanar da mu abin da ya rikita ni. Nan ya tabbatar mana da an keta mata haddi bayan an gusar mata da hankalinta. Ma'ana ba ta cikin hayyacinta. Sannan aka zo aka ajiye ta a gefen titi. Ban sanar da kai a lokacin ba saboda ban san yadda za ka ɗauki al'amarin ba. Amma don Allah ka yi haƙuri. Ni yanzu babban tashin hankali na yaran nan sun fasa auren nan. Tun daga shi nan tun ranar da suka ji zancen ba su komo asibitin ba. Gwara aminin na ga shi ya zo. Ta ƙarashe maganar cike da damuwa akan fuskarta. Girgiza kai kawai malam ɗin ke yi. Har ta kai ƙarshen zancen, wata ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi sannan ya ce, tabbas ban ji daɗin kasancewar wannan lamarin ba, sai dai mu musulmai ne mun yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka mu ɗau wannan a matsayin jarrabawa. Allah Ubangiji ya saka mana cutar da mu da ya yi. Tabbas da zan gan shi hukuma ce za ta raba mu da shi. Duk da bani da ƙarfi, amma yanzu ma za mu kai ƙarar shi. Gurin Allah ya saka mana, sannan shi aure lamari ne na Ubangiji. In dai ya kaddara akwai aure a tsakaninsu to babu mai hanawa. In kuma kika ga sun rabu to daman can Ubangiji ya kaddara ba aure a tsakaninsu. Don haka bana son ki sa wannan abin a ranki balle ya dame ki. Allah ya bi mana haƙƙinmu. Amin mamanmu ta faɗa.
don ta ɗan ji daɗi kuma hankalinta ya kwanta. Don zatonta zai ɗau abin da zafi har ya yi mata faɗa. Sai kuma ta ga saɓanin haka. Tabbas a yanzu ba fushi ya dace ta yi da Aminan ba, don ta san fushin iyaye akan 'ya'yansu ba abu ne mai kyau ba. A yanzu ya dace ta ja ta a jiki ta yi mata nasiha, don yanzu za ta fi ɗauka tunda ta fahimci rashin ɗaukar maganar tata ne ya sanya ta shiga halin da ta shiga. Ita ma Amina ta ji daɗin maganganun mahaifin nata, daman ta san iyayen nata suna da tawakkali, sai gashi ita ta bambanta da su ta wajen wasu halayen, amma ita ma yanzu ta ɗau darasin rayuwa. A ɗaya ɓangaren kuwa, kamar yadda Ummin ta faɗa a ranar suka je gidan su Zainab ɗin, sai dai ba su tarar da baban nata ba, wato kawunsa Amin ɗin. Sai mahaifiyarta, a nan Ummin ta yi mata bayanin abin da ke tafe da su. Ai kuwa su kansu sun yi mamakin irin murnar da ta yi. Ita kuwa daman sun matsu su ga ɗin ta ya aure, don zagi kawai take jawo musu a unguwa. Hakan ne ya sanya da ta ji Ummin na son a haɗa auren ta yi murna sosai. Don ita daman Amin ɗin na burge ta don ba shi da makusa. Suna gidan har yamma don sai sun jira ya dawo tukunna. A nan Anti Salama ta ce, ina ita Zainab ɗin? Ni tun zuwa mu ban ganta ba, kuma har yanzu ba a koma makaranta ba, balle in ce ko ta tafi makaranta. Wallahi ni kaina ba zan ce miki ga inda ta tafi ba, don ni ma rabona da ita tun safe da ta zo ta gaida ni, ta faɗa cike da rashin damuwa. Jiya Anti Salama ta yi ta kalli Ummi, amma sai ta ga ita ma bata ce komai ba, sai ma magana da suka ci gaba da yi da ita a zuciyarta ta raya. Yanzu a wannan gidan za a nema wa ɗan uwanta aure? Wannan wace irin rayuwa ce a ce ‘yarki ta fita baki san ma inda ta tafi ba? Ko da yake daman an ce yaran ko me suka ga dama shi suke yi, ba ta tsawatar musu. Jin sallama ne ya sanya ta ɗagowa, zuciya ta shigo cikin wasu matsatsen kaya da wani figaggen gyale, kan nan ya sha attachment, an ci uban mai, ko kallon su bata yi ba, ta nufi kofar shiga ɗakin ta. Mahaifiyar ta ce zai baki ga ummunku da antinku ba, kika shige su? Dakatawa ta shiga ɗakin ta juyo. Dawowa ta yi ta zauna, sannan ta ce, sannun ku fa, ai ban gane su bane shi yasa, kin san na kwaso gajiya kawai, so nake na je ɗaki na watsa ruwa na kwanta. Ashe surka ta ce ta zo. Ina wuni? Ina Amin masoyina? Ta faɗa tana kallon Ummi. Ita ma fara'a ta saki ta ce, Aminu yana nan ƙalau, kwanan nan ma zai zo gurin ki ai. Wani ihu ta yi na jin daɗi, sannan ta ce, dan Allah da gaske zai zo gidan nan kuma gurina? Gyaɗa mata kai ta yi alamar tabbatarwa. Ai kuwa ba kunya ta tashi ta fara rawa a gabansu. Su kuwa dariya kawai suke yi mata. Da gudu ta shige ɗakinta tana ci gaba da dariya. Da wani irin harara Anti Salma ta bi bayanta. Ita ta fi jin haushin Ummin nasu ma. A ce tana gani ɗin ta dawo, mahaifiyarta bata tambaye ta ina ta je ba, ga kuma abubuwan da ta yi a gabansa, amma a ce babu alamun za ta janye maganar, sai ma farin ciki da take yi. Ji ta yi daman bata biyo Ummin ba, da ta san wannan kayan takaicin za ta kwasa. Sai can gabanin magariba, sannan kawu Biliya ya dawo, a nan ya zauna suka gaisa, tare da yi musu sannu da zuwa. Ummin ce ta ce gurin shi ta zo, akan wata magana. Nan ya ce ba damuwa, bari ya yi sallah ya dawo sai su same shi a falon shi. A nan su ma suka yi sallar da su Anti Salaman. A nan su ma suka yi sallar, da su Anti Salaman ta yi ta tafi, amma Ummin ta ce ta bari su tafi tare, ai ba jimawa za su yi ba. Bayan ya dawo kamar yadda ya ce, a can ɗin suka je suka same shi. Sai da suka zauna, sannan Ummin ta gyara zama ta ce, daman akan maganar auren Aminu ne muka zo. Kai ya gyaɗa, sannan ya ce, ina ji me ya faru? Wata matsala ce ta samu da muke son a janye neman auren da ake shirin yi. Ma'ana mun fasa. Kamar ya? Ban fahimta ba. Wani aure kike magana? Kuma gyara zama ta yi, sannan ta ce, auren da za a yi tsakanin shi da wannan yarinyar Amina. Gaskiya ba zai yiwu ya aure ta ba, yanzu saboda mun gano yarinyar ba ta da tarbiyya. Shi yanzu yarinyar gurinka yake so, wato Zainab. Cike da rashin fahimta ya ce, ni far yanzu ban gama gane abin da kike cewa ba. Wai kina nufin bikin da ake shirin yi a watan nan shi za a fasa a yi da Zainab kuma? Saboda me? Me yasa Tintin ya san ba aurenta zai yi ba, zai bata musu lokaci? Wannan ai ya zama yaudara. Ni ba za a yi wannan karantar da ni ba. Jikin Ummi ne ya so sanyi, ganin kawun na shirin kawo matsala, kuma gyara zama ta yi, sannan ta ce, wani babban al'amari yarinyar ta aikata, wanda kowaye ma ya ji ko ya gani dole ne ya janye daga aurenta.
don haka yanzu mu so muke aje a karɓo duk wani abu da aka kai na neman auren a dawo da shi kan Zainab, ina ganin hakan shine daidai, ta faɗa tana sunkuyar da kai. Shi kuwa kanshi ya girgiza sannan ya ce, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa iya zuwa gurin mahaifinta na ce mun fasa biki ba. Ki sani Malam Abdullahi mutumin kirki ne da duk mutane ke son mu'amala da shi, kuma ni kaina ina ganin girman shi da mutuncin shi a idona, don haka ba zan je in zubar da nawa mutuncin a gun shi ba. Wannan ai nuna halin karanta ne, kuma ni ban san ma me yarinyar tashi ta yi ba da kuke wannan maganar, amma dai ba zan matsa sai an sanar da ni mene ba, don haka kawai ku haƙura a yi auren nan, ku bar maganar wani a janye biki. Kawun ya faɗa, muskutawa ta yi sannan ta ce, wannan auren fa ba zai yiwu ba, don an fasa shi. Mu kan mu abin ya fita a ranmu yanzu, don haka kawai yanzu a yi da Zainab ɗin, tunda ita ma tana son shi dama. Shiru ya yi, sai can tukunna ya ce, ni fari yanzu ina kokonto a kan lamarin nan, a ce wai ya fasa auren yarinyar da suka jima tare har an kusa biki, kuma suna son juna ba wai haɗa su aka yi ba. Anya ba wata a ƙasa kuwa, amma ina son ki turo min shi Aminu in ji ta bakin shi, in na ji dalilin nashi ya kai ya fasa auren, to sai a san abin da za a yi. Shiru ta yi don ita ba haka ta so ba, amma duk da haka sai da ta ce, aini a ganina ba sai ya zo ba tunda mu ne iyayen shi, ko me muka yanke ta zauna. Kuma shi kanshi yana jin nauyin ya zo ya maka maganar, shi yasa ni na zo, don haka kawai a yanke magana yanzu, tunda ba isasshen lokaci duk 'yan uwa sun san 20 ga watan nan za a yi bikin. Shiru yana yazari don ya fara gano wani abu a cikin kalamanta, don haka ya ce, yanzu dai kamar yadda na ce ki turo min shi Aminu, to ki turo shi, akwai tambayar da zan yi mai. Shiru ta yi ita ma, ta rasa me za ta ce, wani tunani ne ya zo mata, don haka ta ce, shikenan to zan turo maka shi ɗin, mu bari mu tafi, ta faɗa tana miƙewa. Ita ma Anti Salma sai yanzu ta miƙe daga inda take zaune, amma sosai take jinjina wa kawun nasa a ranta, daman shi tsayayye ne ko a gidan nashi ma. Haka suka yi mai sallama suka fito, sallama suka yi wa maman Zi ɗin sannan suka fita don tafiya. Ko a hanya ma faɗa Ummu ke ta yi, wai akan me zai ce ba zai je ya karɓo kuɗin auren ba, wai ba za a fasa ba, sai ka ce shi ne uban nasu. Sai a lokacin Anti Salama ta yi magana, amma ni Ummi ban ga laifin kawu ba anan, ko babanmu da yana raya hakan zai yi, ba zai yi abu da ka ba, kuma yanzu shi ne a madadin babanmu, tunda shi ƙanin shi ne, kuma shi ne waliyin shi a auren, don haka kawai ki tura mai shi kamar yadda ya ce. Tsaki ta yi sannan ta ce, zan tura mai shi, amma sai na ja kunnen shi Aminu tukunna, don na san tsaf zai ce ba shi ya turo ni ba. Ta faɗa cike da takaicin rashin nasarar da ta yi. Ita kuwa Anti Salama kuma cewa ta yi, ni fa Ummi gani nake gwara Amina sau 1000 akan Zainab. Ki ga fa abin da ta yi yau ɗin nan, rashin tarbiyya ƙarar ta nuna mana. Ke ba rashin tarbiyya bane, kawai wayewa ce, in kin lura ita ɗin wayayya ce, komai da wayewa take yin shi yasa zaki ga kamar rashin kunya ce. Girgiza kai kawai ta yi, don ta san Ummun fa ta yi nisa ba za ta ji kira ba akan auren nan da take son haɗawa. A nan dai suka rabu, inda ita Anti Salama ta yi gidanta, ita kuma Ummi ta yi gida. A can kuwa yau Fina ta tashi da shirin zuwa gidan mijin nata, don so take ta je ta jiyo me ya hana shi zuwa neman sulhu. So take ta same shi a gida, hakan ne ya sanya ta buga sammako, su 'yan gidan ko tashi ba su yi ba, ta fice. A motar Momin ta tafi, sanda ta isa a bakin gate ɗin ta yi fakin, sannan ta tsaya tana danna hon. Mai gadin ne da ke zaune kan benci yana jin labaran safe ya ji hon ɗin. Da azama ya tashi, sai da ya fara leƙawa tukunna ya wangala gate ɗin, yana buɗe mata ta danno mota ciki. A parking space ta tsaya ta yi fakin, sannan ta fito. Shi kanshi mamaki ne ya kama shi ganin Fina. Don kallon shi ta yi sannan ta ce, yana nan ne? Suna nan, ya bata amsa. Har za ta kuma magana jin ya ce suna nan, sai kuma ta juya ta shige cikin gidan. Ta ci sa'a a buɗe ƙofar take, tana murɗawa ta buɗe. Wani sanyayyen ƙamshi ne ya doki hancinta, cike da mamaki take ƙarewa falon kallo. Gashi nan fes sai sheƙi yake yi. Ƙarasa shigowa ta yi, ta nemi guri ta zauna, tana jiran ta ga ya fito. Jin motsi a kicin ne ya sanya ta tunanin ko shi ne a kicin ɗin. Ai kuwa bata jima da zama ba, Jidda da ke kicin tana haɗa musu breakfast ta fito jin alamun kamar an shigo, amma bata ji sallama ba. Turistai ganin wacce ke hakimci a falon, ita kuwa cikin azama ta miƙe tsaye har bata san da wayarta ta faɗi akan tiles ɗin ba. Gaba ɗaya idanunta ta zaro tana nuna Jiddan ta ma kasa magana,
Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, wa nake gani kamar Jidda a gidana da safen nan? Ni ce anti. Jiddan ta faɗa cikin muryarta mai sanyi tana sunkuyar da kai. Me ya kawo ki gidana? Zama me kike yi a nan ɗin? Kuma wannan kayan na jikinki fa? Ta faɗa tana nuna rigar baccin da ke jikin Jidda, wacce da ƙyar ta haura gwiwa. Shiru ta yi kuma har yanzu bata ɗago ba, don ta ji kunya sosai da wani ya ganta da kayan jikinta. Tabbas da ta san za a iya shigowa ba za ta zauna da iya rigar ba. Tsawar da ta ji an daka mata ce ta sanya tuni jikinta ya ɗaurawa. Ba da ke nake magana ba? Kar ki ce min zaman dadiro kike da mijina saboda bana nan. Girgiza kai kawai Jidda ke yi don ta kasa magana. Daman can ita bata iya faɗa ba. Bata yi aune ba sai ji ta yi an sakar mata wani gigitaccen mari a fuskarta. Shi kuwa Naufal da ke kwance a ɗaki daman ba bacci yake yi ba, kamar daga sama yake jin magana a falon. Sai da ya kuma saurarawa sannan ya ji da gaske magana ake yi kuma cikin ɗaga murya. Miƙewa ya daga shi sai boxer ya nufi ƙofar, ya buɗe ya fita. Yana sako kanshi a falon ya ga marin da Fina ta zabgawa Jidda. Cikin sauri ya ƙarasa fitowa, tuni ran shi ya ɓaci da marin da ya ga ta yi mata. Ai kuwa a zuciya ya ƙarasa gurin, yana zuwa bai yi wata ba, ya ɗauke ta da marin ita ma, cikin faɗa ya so mu faɗin. Me ta yi miki? Akan me zaki mare ta? Ita ma a zuciya ta ce, na mare ta ɗin, yanzu Naufal ni za ka mara akan wannan maciyar amanar, ko in ce maciya amana? Yanzu Naufal saboda bana nan shine ka ɗauko ƙanwarka kuke cin amana ta? Yanzu ashe za ka iya cin amana ta Naufal? Ta faɗa hawaye na ciko idonta. Shi kuwa ko ta kanta bai bi ba, ya fara yi wa Jiddan sanni yana shafa mata fuskarta inda ta mare ta. Tuni zuciyar Fina ta soma zullo, ganin abin da mijin nata ke yi wa wata a gabanta. Da hanzari ta fusge Jiddan daga jikin shi, ta wurgar a ƙasa, cikin masifa ta fara faɗin, lallai ka cika babban mara mutunci, ni za ka tozarta ka kawo min wata bagidajiya gidana, kuna cin amana ta? Yanzu ka rasa da wacce za ku yi zaman dadiran sai wannan 'yar ƙauyen yarinyar? Ana mata kallon Saliha sumi-sumi a shekar. Ya ishe ki haka Nafisat, ya daka mata tsawa, sannan ya ci gaba. Karki kuma siffanta min iyali da wannan ƙazamin kalmomin naki. Ni ina jin tsoron Allah ba zan taɓa aikata zina da aurena ba. Hakan ne ma ya sanya ni nema wa kaina mafita. Ke ce baki tsoron Allah tunda kin san irin halittar da Ubangiji ya yi min, amma kika tsallake kika tafi da igiyar aurena a kanki. Don take kowane hali zan shiga ma na shiga. Don take kowane hali zan shiga ma na shiga. Sai kuma Ubangiji ya riga ya kaddaro mana mu auri mace sama da ɗaya. Kuma Ubangiji ya dube ni ya bani mace ɗaya tamkar da dubu. Don haka karki kuma siffanta min mata da wannan ƙazamar kalmar. Aifa mutuwar tsaye Fina ta yi jin maganar da ke shirin tarwatsa kwanyarta. Ji ta kamar kunnenta bai ji mata daidai ba. Don haka ta ce ban fahimce ka ba Naufal. Me kake nufi da kalamanka? Ta tambaya jiki a mace. Shi kuwa ƙarasa ɗago da Jidda ya yi ganin tana ƙoƙarin tashi. Hannunta ya kamo ya kai ta kan kujera ya zaunar. Sannan ya zauna shi ma. Kwanto da Jiddan ya yi a kafaɗar shi. Sannan ya ci gaba da faɗin. Ai ba a da ƙunƙune na yi miki maganar ba. Abinda kunnenki ya jiye miki shi na faɗa. Wato na yi aure Jidda matata ce. A yanzu matsayin abokiyar zamanki take. Kin zaci zan zauna na yi ta jiranki? To ai ba ke kaɗai ce mace a duniyar ba. Don haka in dawowa kika yi to ga ɗakinki. Ki je ki karkaɗa ƙurar da yayi ki zauna. Tuni zuciyarta ta fara ta farfasa, wani irin zafin kishi ne ta ji yana taso mata a har ta soma faɗin. Ƙarya ne. Ƙarya kake yi Naufal, baka isa ka yi min kishiya ba. Ni kake faɗa wa kaya aure kuma ka rasa wacce zaka aura sai wannan ƙarmashashshiyar yarinyar? Da yaushe ma kuka yi auren da har zaka yi min kishiya? To wallahi baka isa ba. Daga kai har ita maciyar amanar, don ni ba zan taɓa zama da kishiya ba. Don ba zan iya sharing ɗinka da wata ba, don haka dole ne ka zaɓi ko ni ko ita. Ta faɗa tana huci. Shi ma ɗaga kafaɗa ya yi irin ko a jikin nan nashi sannan ya soma faɗin. Kin ga bana son fitina Nafisat. Kar ki zo ki ɗaga mana hankali daga dawowarki. Aiki a baya kike so akan mijinki, sai ki je ki ci gaba da sata. Ni kuma matata nake so, kin ga ke ma a baya kika zaɓa akan naki auren. Don haka ni ma na zaɓe ta a kanki. Jidda tashi mu tafi ɗaki. Ya faɗa yana ɗago fuskarta daga kafaɗar shi. Wani kukan kura ta yi ta fara waige-waige a cikin falon tana neman makami. Cewa take wallahi sai na kashe ta don bata isa ta ƙwace miji ba. Gwara in kashe ki in ya so ni ma a kashe ni. Ganin bata samu komai a gurin bane ya sanya da gudu ta nufi kicin.
Su kuwa da sauri suka shige ɗakin. Hango ta Naufal ya yi ta fito da wata zunguriyar wuƙa a hannunta ta nufo ɗakin. Ai kuwa da sauri ya rufe ɗakin ya datse shi. Tana zuwa ta fara yi wa ƙofar wani mahaukacin bugu. Zagin Jidda take ta uwa ta uba, tana zazzaga masifa, amma suka ƙi buɗewa. Ita kuwa Jidda tuni ta je ta maƙure a ƙarshen gado, jikinta na kakkarwa. Hankalinta gaba ɗaya ya tashi, gani take Fina za ta iya buɗe ɗakin a koyaushe ta kashe ta. Haka ta dinga dukan ƙofar, ganin ta ƙi buɗuwa ne ya sanya ta koma falon. Ta dinga jifa da kaya, taɓarya ta koma ta ɗauko daga kicin ɗinta ta zo ta fara dukan plasma da ita, sai da ta yi mata tartsatsa, sannan ta koma kan sauran kayan fashewa, sai ta hargitsa falon. Fina fa kishi ya sa ta fara zarewa. Su kuwa suna jinta amma ya ƙi buɗe ƙofar. Ita kuwa ganin sun ƙi fitowar ne ya sanya ta zube a falo ta saki kuka. Ganin ba mai kula ta ne ya sanya da gudu ta tashi ta fice a falon. Kai tsaye motar ta faɗa ta fige ta fice a gidan. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida, don wani irin tuƙin ganganci ta dinga yi a hanya. Yanayin falon ko kashe motar ba ta yi a hanya. Tana yin fakin ko kashe motar ba ta yi ba, ta shige ciki da gudu. Dukkansu na zaune suna karyawa. Wani irin kuka ta zube a jikin momin nasu tana rizga, kamar wacce aka ce uwarta da ubanta sun mutu. Gaba ɗaya fa sun ruɗe ganin kukan da take yi, don sai su ce ba su taɓa ganin ta yi kuka irin wannan ba, don har wani shiɗewa take. Tambayar ta suke me ya faru, amma ta kasa magana. Sai da ta yi mai isarta, sannan ta rage sautin kukan ta ce, Momi na shiga uku na lalace, Momi mutuwa zan yi. Humaira don Allah ku ce mafarki nake yi ba da gaske bane abin da na ji kuma na gani. To, masu sauraro, assalamu alaikum. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna ASH Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.